shirye-shiryen Hausa a Solo TV ke kawowa. Ba su yaɗa baɗala, ba su nuna gadara. Ko dai ku yi subscribe a Solo. Kana kokarin yi mara ta'adi? To na ga ne kamar keji. Kamar keji a garin ku yayi kamar da kejin kaji. Irin wannan ne ake. Kai garin naku. Daga kauyen mu na zo. Kai dan ina ne? Murja gidan su murja ta bargaza. Kai dan uwanta ne? Daga can ka zo? Duba ka gani ma. Kai. Ai ka riga ka zo. Dan ka riga kai kwana. Za wani keraren gida. Mai gidan yana nan irin mai kudin kauyen nan ne. Gidan ya taso daga kauye kullum sai ya bacci. Gidan kai dan uwanta ne ko dan uwan miji ko matar? Kai dan uwa. To sannu. Dan albarka. Kai Amma fa gaskiya mutum nan albarka. Na gode da wannan tambaya da yau. Kaga nan? Shirye-shiryen Hausa wannan sai a Solo. Shine wannan da ƙara sa mun da yake. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Barka da huta. Barka dai. Lafiya lau. Lafiya kalau fa. Yande. Yawwa. Da Allah. Alhajin Allah daga ƙauye nake na zo nan wajen gidan murja ta bargaza. A'a. Gidan wace ce kake nema? Gidan murja ta bargaza. Gidan murja kake nema? Ta bargaza ba? Gaskiya ba nan bane gidan murja ta bargazam kace ko wace ce? Tunar komedi. To kwarori da ya kuka da suka yi nan garin tafiya. Kila ka samu gaba. Ni ban san gidan wata murja ba ta bargazam. Wasan barkwancin Hausa wannan sai a Solo TV. Na ningina yi muku take a Solo TV. Gidana? A'a. To ya zo ya ce mini wai gidan murja yake tambaya, gidan murja ta bargazam. Ni ko na sa anguwan nan ba wani gida da ake kiran gidan murja ta bargazam. Ana ga murja matar ka ce. Amma gidan murja ce mani kuma kasu murja ba ta da gida. Da ya ce min gidan da murja take aure, gidan mijin murja ko gidan da take aure, da na nuna mai gidan ai ko in nuna mai ita saboda ai matata ce. Ya zai ka zo ganzan da kai a ƙauye haka da wannan ƙato jaka ka ce kana neman gidan murja. Shi dai ya je yana tambaya gidan murja. Ka gani ina zai ka gidan murja? Ka san abin da ya sa ni a ƙauye al'adar abin da ake faɗa ke. Kenan a can ƙauye ma kuna can kun baza labari wai gidan murja na Abuja gidan murja. Ai ba gidanta bane da ka ce gidan da take aure dai. Gidan auren wance ko gidan take aure da na gane. Kai je ka. Nagode. Zo mu je. To nagode. Zo mu je. Ka zo ai kana ji bari ma in tambaye ka. Tun daga taka aka yi ko ganzan ga zaka ce ka zo gidan murja. Ai Allah ku alai. To ai me yau ne wannan kawaka? Takalmi ne mana alaji. A can haka kuke sa? Oh no. Ina zuwa. Me wannan? Riga ta ce mana ta gado. Kai. Da na ne da kai mu shiga gidan ma in tabbatar gane kai dan uwan nata ne ko ba dan uwan ba. Amma wannan zamani da ake kashe ake yawo da makamai ka zo ka rubu wannan abu. Me a ciki? A gidana na da tsari. Diba gani. Diba takalmi. Zauna nan. Ka ci uwa ka. Nan kasa. Tace min ma kai din nata ne gogo ne bari in kwashe kayana duka kauya wannan ba da ake da kobanci gashi nan sai ku zauna. Kai alquran na mafasa. Wallahi na fasa. Wallahi kalla na fasa. Ba wanda zai sa in kira matata. Ma ya zo ya ganta wannan miji ganzan da kai haka. Yau sati 3 kenan ina hanya. Sai ka je kai ta fama da hanyar kai idan ka ga wani ya ga matata. Wallahi sai dai ubanta. Maza. Kuma tsoro kun da kai.